أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا. يضرب لهم العذاب.
bayi da Allah ya kai su ga titi mai kyau ba wallahi ko wai insha Allah ya kun mu'jizina fil ardi ba ko wani wanda zai gagari Allah akan ƙasa ka taba ganin wani mutum da aka ce mutuwa ta zo ya kasa mutuwa ta kasa daukar shi a sai ba mai gajiyar da Allah kenan akan ƙasa wa ma kanu lahu ba shi a gare su ma min dunillahi kuma bayan Allah min auliya amma so ya babu wanda zai so azzaliki in Allah ya kafa shi babu lahu azabu Allah yace zamanin nan ka musu kuna ma kanu yasdiquna sama dan muta wani bai jin maganar wani ka ga karatu ma kanu ba su kasance yasdiquna suna da ikon azama wani ya ji maganar wani ba babu shi ana cikin wahala ne ba kamar an yi kida ana gudu wace ji maganar wani ko baka san kida ba a ce ba da'i ya faro Allah ya tsare gudu ake yi ai ba mai jin maganar wani wa ma kanu yusiruna kuma ba su kasance suna gani baran nan ala alladhina khafiru kasiru anfusahum wanda duk yanzu duniya bai iya karatun Qur'ani ba to ya zo banza zai koma banza bayan kuma bai iya karatun kuma bai yadda da Qur'ani kada ba ya zo banza zai koma banza bayan ya yadda kuma bai aiki da shi ba shine ma zai ga kowa shan wahala wallahi annabun ta bace gabar su ma kanu abin da suka kasance yaftaruna shine kirkira kirkira ake faɗa maka ba zai yi kirkira mai ƙarfi sai mali jaji ko ya yi kirkira da gaji maganar jaji yawwa amma shi malami shi ne zai yi kirkira ya shirya ya ce Allah ya ce annabi ya ce wani ya ce to ake ba ka gani shi yana gani yana da ilimin da ya bar da kai sai ce maka ai haka ake wa jaji Allah ce to wanda duk ya yi kirkira ya kirkira sun wani abu ya ce Allah ya ce ko annabi ya ce kuma duk ba su ce ba la jarama annahum fil akhirati humul akhsarun ta san hadisai suka yi yawa suka zama trillion hadisan duniya suka zama trillion ana cewa annabi ya ce annabi ya ce annabi ya ce annabi ya ce idan nan masu hangen nesa cewa ana ma annabi karere abin da bai faɗa ma faɗa sai wani yayi hadisi ya ce ya ji annabi wata rana a majalisarsa annabi ya ce manyan kul wanda ya ɗaura kwatin malam akul ba ni na faɗa ba kuma ya ce ni ne na faɗa falyatabawwa ma'ahadahu fil nar ya nemi kujeransa zai zauna a wuta kuma da suka ma wannan hadisi akwai shi a Bukhari akwai a Muslim akwai a Tirmidhi akwai Abu Dauda akwai a Nasa'i akwai a Ibn Majah kai babu wanda babu suka ce mazaunin shi wuta kuma ba su ce ba ka dishi ba ne to shi kenan yanzu idan mutum ko mahaifinka ne bai aike ka ba ka ce ya aike ka ai an san ne kai ko to ina kuma wanda ba shi ya zaɓi kansa ba Allah ne ya zaɓe shi ya turo shi ka ce ya ce kuma bai ce ba to ina kuma ka ce Allah ya ce kuma Allah bai ce ba ai kaji suka ce idan mutum ya soki annabi Muhammadu a kashe shi amma in mutum ya soki Allah kada a kashe shi domin Allah zai kare kansa annabi ba zai iya karewa ba wala an yi inda cike amma mun muna da bayani amma lokacin bayanin mu bai zo ba na barka lafiya mu ji ko inna la jarama annahum baka shaka la jarama annahum fil akhirati hum la jarama babu shakka la jarama babu jakare ya mutu a saura la jarama babu shakka annabi duk wanda suka ma Qur'ani tawaye
din ajali in dai an je ginin karshe umar afsama nan kana neman taba kushi ne ai kana neman taba kushi ne shi mai qur'ani an bashi wani abu ne a hannunsa mai haske wanda da yazo sai ce yamshu suna tafiya ne a cikin me sai ce nura suna tafiya cikin haske ne su wanda ko tafiya cikin haske ba da kaman manta shi da wanda ke cikin duhu don haka in mai qur'ani ya bata to duniya sun bace kaman kuna tafiya ne da toshi sai ta dauke kuma mai toshin guda ɗaya ne ya kunna mana ta ya mutu to shi kenan shi mai qur'ani ai shi ne hasken duniya shi ne sallah shi ne azumi shi ne haji shi ne tawafi duk bai sallar ne shi ne aure shi ne hukuncin kashe aure duk wani abin da ibada aka ce ai mai qur'ani shi ne ke tare da wannan cikin saboda haka kuma mai qur'ani shi ne yake da abin da zai taimaki kansa ya taimaki wasu idan kuma ya bari aka ce masa lanan lahira bai yi aiki da wannan ba sai Allah ce qul la aktharuna dubi abin da ke qul la aktharuna su suka ta kowa hasara na barkara ya mutu ko innal ladina amanu billahi wa rasulihi wan nuri alladhi anzalna wa inda suka yarda da Allah da manzon Allah da haske qur'ani ne kadai aka kira shi haske duk wani da ya ji ba alqur'ani ba da kace haske za ku haɗu da Allah tun daga nan qur'ani ne kadai haske qur'ani shine Allah ya kira shi gaskiya annabi muhammad shi Allah ya kira gaskiya Allah kansa sunansa gaskiya الذين آمنوا وعملوا الصالحات وعند سكر لنا أنا وعملوا الصالحات سيكاو وتجملا وأخبتوا سكر كسكن تدكر إلى ربه الزواق وربهم يجلس إذا كان صلى كنسو كيف كان كاكاسا صلى وترمنا في هذا وانا باوا قدم بما بضعهم كل شيء نعم زوني قريب sai muka yi sanna yana gaba sanna sai shi abinci wannan sanna ko ta nan da miliyan biyu muka dawo yake sannan ta yi muna idan sannan juma ne ake yi yamma da mu ana juma ne ta kai shafi mai sannan wannan da aka muka yi juma muna idan da sannan shi wannan sannan ko ta nan na ce to abinda muka je nema ya to ka zo sannan kana yi kamar na kakan wani Salaamu alaikum. What are you going? Bakaji masu English barayi ba suka zo nuna duniya sai suka ce kwariya ce a rube shine kwalbin kwallon nan suka ce kiyashi yana kai yana yawo ai ba wani kiyashi sai kai ai duk inda kake yawo a duniya wuri ne kake kewa yawa ai wa lakum fil ardi dai ji ayi qur'ani mustaqarru wa matalu ilahi in kai gaba zaka kure ruwa ne in kai kudu ruwa ne in ka je can sun da fon kafin ma ka je sun da fon malamin sa batan sha kamu akan ruwa kuke da idan je ka fuku ji wat sama ji za ka ruwa dai wal ardi bai ce maka ai kan ki ki ne kawai kana yawa wuri ne kana ta hawo ko hawo wa haɗa da kanka duk abin da Allah ko kira qur'ani ya maimaita su 73 ka san ba yana wargi da kai ba sallah sai da ya kira su 73 zakka sai da ya dinka kana dai ya zo kai kai wasa ka zo sallah kana tafiyan sauri ka kuma ba inda zaka je ka ga ba sai ku zama ka majira ka zama masu wada sallah wa akhabatu suka kaskantar da kansu ila rabbihim zuwa ga ubangijin su yace ulai kawai can akhabu aljannati suna da aljanna to in a shiga aljanna ana ji da Allah ce a kun su biya cin aljanna khalidun
shi yasa malamai suka ce wanda ya samu arzikin lahira bai talauci, wanda ya samu arzikin duniya zaka ga wata ranar ce ba ko ko, amma wanda ya samu arzikin lahira ba zai sake yin talauci. To ya za a samu arzikin lahira? Sai ce akwai kata jaji masaji da daddare. To Qur'ani na faɗin wannan dokoki a cikin littafin sa, sai ya zo da wani misali. Mazalul fariqain kal'ama wal adhmmi wal basir was sami'a hal yastawiyani mathalan. Qur'ani afala tadhakkarun, sai ya zo da misali mai ƙarfi. Sai ya ce masalul fariqaini kamar wata ƙungiya ne kashi biyu. Ɗaya ƙungiyar ta hagu makafi ne da kurame a cike, ka ga wani makawo ko kuma zo takarar kansila. Makawo ne ce zan yi takarar kansila a shekarar da ya taru ba ko kuma to ba ma zai wa lafiya. Kalla ne kamar kurame, kamar makafi da kurame. Sai ya ce to ina so in tambaye ka, wal basiri was sami, wannan yana ji, wannan na gani, wannan bai gani, ajele ne? Wannan yana ji, wannan baya ji, ajele ne? Ko ba daidai ba ne? To wanda ya ji da Alƙur'ani shi yake gani yake ji, wanda bai ji da Alƙur'ani ba bai gani bai ji, ko ka ce yana gani Allah ya ce bai gani. Qur'ani ne yake maka misali, kaza a'ama wal asad kaman makahu, a kaman makafi, wal asad kaman kurane, wal basir kaman masu gani, wal sami'i kaman masu ji. Sai Allah ya tambaya hal yastawiyani mathalan, su zama daya? Ya ce fa la tadhakkaruna ma baza awalanku ba. Shi Qur'ani hakkin duniya ne da lahira. Abinda ba Al-Qur'ani ba bata ce ƙarya ce rudu ne wanda ka zai. To matsalin Qur'ani shi ne malam, mahaifacin Qur'ani shi ne shugaban malamai. Katakoron malamai ba mai aiki da Al-Qur'ani. Shi ya ƙara, in ka ga duniya bala'in da ake ciki ai an jefar da Al-Qur'ani. Inda ake haddan Qur'ani ana yin shi don gasa, su masu fassara su ma suna yin shi don jiji da kai, saboda haka an raba ɗaya da ɗaya. A'a, shi ya ce littafin sa ya gagara, inda duk ka kai kai fassara akwai wanda ke gaba da kai a fassara, kai dai ka yi ƙoƙari ka san fassara, ka yi aiki gwargwado, kai da duk yadda za a yi ta abbasna wa Allah ba da aljanna, ka gani kana inuwa aljanna. In ana bi ka gata da zai yawa kowa yana bin annabi Muhammadu, ana rabbana atamim lana nurana, rabbana atamim lana nurana wa ghfir lana, kaji kaji kalmar shahada shiga aljanna, da kaji ana yi kaga kala shi tafiya yayi. Rabbana atamim lana nurana, kaji fa sun yi aiki sun yi kokari, amma na kaji ka ba su ce Allah ka cika mana hasken kar ka dauki hasken nan Allah. Rabbana allahu atamim lana, cika mana nura na hasken mu, anan za a tafi aljanna ne ba? Wata tilda na ka ga furaka suna magana da Allah sai suke innaka ala kulli shay'in qadir, mun kana ya dauke wa ai mu kada ba suke da Allah innaka ala kulli shay'in qadir kada ya dauke wa ya jin joli joli ko sai joli ra sadani. Saboda haka ashe musulmi masoyin Allah, masoyin annabi Muhammadu, to shi zai kokari yayi kokari ya gane sabon Allah. Yanzu na tsara mu da wani security zo ko da kaka dace Buhari ne ka maka wasiƙa, ka je gida ma ba za ka yadda ba. Sai ka muje ka gode mu me yake ke ko mutum bai ji turan je ne sakatare zo, wani ya ce ma ai sakataren ba gogege turan je ku nemo wani
karanta mana me aka rubuta anan duk kare tafi da takaddan aure ya sani ke zuwa na takaddan ne daga Allah ka zo duk ya baka kuma tikar Allah kuma kana ce za ku addu'a Allah ba ka samu annabi wannan wani irin kalma ce wannan wani irin kalma wajikar Allah wajikar Allah ne ba baka karanci wajikar Allah magana ya dalace masa can ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه إني لكم نذير مبين ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم أليم النبوة ترى كل ما جاء أمتكم كل ما جاء وكل ما جاء أمتكم رسول حتى نجد رسول مؤمن ولا شيء يا ترى النبوة كيف أنا ما كان أشيء نقوله نقوله إبراهيم إبراهيم ده يا ده يكوي كم هذا بني سيدي كم أشام كم sai ya samu kuma ta dura ta ballo daga karkashin nan aka samu su Zakariya da Dauda da su Sulaiman da Ayyuba yace to yanzu bari mu fara da nuhu da yanzu an karba yace wala kada arsalna mun aiko nuhu ana gaya ma annabi Muhammadu ne ya gaya ma shi da aka zaka ce ila kaumihi zuwa jama'arsa kaman Kano a ce an koro ma kanawa Sokoto ba annabi sokotawa kardinawa da nasu gumulawa da nasu mutanen kadori da nasu daulawa da annabi ba an ba su amma kowanne in an zo sai an samu shakiyai su ce ƙarya ne to in kaga to tun da an turo gari kafin nan yanki yanki al'umma al'umma ta ji to za su zo a nan mafi da duniya kafatan linnas fari algashi ja dogo mai fadin kai mai tsugugu karkashin karbi sabon annan muhammadu ne da kun nuhu ya ce ne a gare ku nazirin mai gargaɗi ne mubinin mubayyanan ne suka ce a to muna jin ka sai ce a Allah ta'budu kar ku bauta ta ma kowa ji karatu sai ce illallah sai Allah to in za ka bauta ba Allah kuma dole ka bauta ta masa da abin da ya aiko ba abinda malam Tanimu ya rubuta ba ni a kafu alaikum ina tsoro akan azaban kuna yawmin alaikum don ranar kiyama shi dan adam inda kasawarsa zai idan abu uku suka fara tsugo masa ya kamata ya koma wurin Allah da ku da talauci ya tsugo bai iya tura talauci idan ciwo ya taho bai iya tura ciwon to idan kuma kurman baki ya fito kurman baki mutuwa bai iya yin komai to ya zai cece ka ga hanyar ceto ya tura matan da talauci ba zai iya ga ciwo ciwo ma da aka zoma sai aka yi wani magana a jikin ciwon aka ce transfer ma ba za ka iya ba don kullum kana ciwo ba ka bukata ba za ka yi ceto a kama kafa Trance ba, ba za ka iya yi ba. To ba zai mutu a tuya ya me zai maka a lafira. In dai bai hana kansa mutuwa ba, to can ma bai je maka komai. Domin duk duniya babu annabin da ya taba addu'a Allah kawo mutuwa. Babu annabin. Ya ce Allah kawo mutuwa, ko Allah kawo ciwo, ko Allah kawo talauci. Babu shi. Su ɗannan bala'i ne ta zai ce za a tabbatun musibatul mauti sunanta musiba ya kira fara to wannan mutumin sai ya mutu sai ka ce in kiyama ta yi in an tashi zai kwace ka to ga filin kwata ya kwaci kansa nan ban a kula dai fa jama'ar duniya sun bar Allah sun bar annabi Muhammadu sun kama tallan dan kwali فقال الملأ الذين
فقال لما لقوا الجماعة النبي نور صدق تسواني قرآن باتي الله دينا أمر وتاكت الله دينا كفر وأن تكتبه من قوي إلى الجماعة فقال جاتا منجي قال جاء الله تابدو إلا الله قوة يجي يتكتبه ما نراك با أبنت مكي أو كيدا كيدا جمينك إلا بجرا مثلنا كيرو تنبي كفر لديني لقوا بكتيمه ما كيمو تنبي كفر وما نرى تتبعك الذين أي إلا الذين أراجلنا جب نمودينك مبيانك مريدانك إلا الذين أراجلنا كاومني أراجلنا أتكنتتم بادي الرأي باوان الأجل شبيني بادي نسي هذا إذا سي يوا بادي أكلا كاو كبيش سيواني سيواني ثم مجين السؤول مجين دي بجوبا مزوا kasa ba ganin wani mai kudi har shaki yana jin dan tsiyana ko gwamna ko na bu sai da dare sai gida shi to kaga ka on kan turban da 30 eh da da Allah ta dace yana da kudi ko zuwa jin amma talaka wani ne bai ji ginka a dau kuma suka da kudi sabi ne a zo kuma su fada mana ce to amma na addu'a yace to za mu dawo ya tafi kenan da jira dan ginka kadi fa badiyar ra'ayi in ake badiyar ra'ayi wa'anda koma bayan tunani ba su da shi a talaka shi ke magana tunani da shi shi bukatar sa a kawo shinkafa gidan sa a kawo rajin bakin tsuntsu gidan sa a kawo abinci a ciye kwanta bai da agenda binci ne da agenda shi ko wancan ba agenda sa abinci bane ba agenda sa sutura bane a'a a jannan sa yaya zai yi kudi ya kada wani shi kuma addini a jannan sa yaya zai yi ya sadu da Allah inda rai ba zai kwanta ba zai ci gaba da sallah da karatu Qur'an yaya haɗuwarsu da Allah duniya sun Allah zai yi wa ja'a rabbuka ba da ya zo ma sai kawo ta past tense ba present continuum ba past tense fi'ili ma yi ba mudari ba wa ja'a rabbuka ubangijin ka yazo a ta amurin lari ya ce kiyama yazo bai kawo shi present continuum ba no past ne a ta amurin lari ai kiyama yazo wa ja'a rabbuka ai Allah yazo e dalilin da yake yazo ai nan wa huwa ma'akum aina ma kuntum kace ba nan ne dan taba eh wannan wa ja'a wato bi ma'ana nan mali ya ma zo ba dai kazo ka kawo da duniya ba ai ba wanda shi ya nemi zuwa duniya zuwa daga yake ai ne ga dan ya mutu an dai kashe shi da an bar ko galera ka ku da wannan hausa kazo ne dai wa ma qara lakum alaina min fadl babu bibi ku akan mu bal nazunnukum muna zato kajibi na kare wuce ai na ga ya muku mun je garo da Alhaji Muhammadu garo muka je garo da shi sunan garo ya gina masallacin Juma'a san Kano a doba yaro shi zai bude wani tsoho sai ya zo tsakiyar mu da Qur'ani tsoho ne dukkan da shorin yake cewa yake jama'an musulmai ko bazai kuna so ku ci gaba ko bazai jama'an musulmai ku ba caca jama'an musulmai ku ban shan giya sai wuce gaban azo ba yau yana tafiya tafiya yake yana yi yana yi sai ga wani shekar sai baba kamar mai can dana hatari nake ga yau dana hatari ne fa fada ce da zuwa da gobe da ta ta ne mu Allah sai mu a cikin yana jikawa gaban su to da kana da sutura na kamala kana shi ke wannan an buge ka an gaba to ko ne ke su ba ba dole nan zona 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 ba ba zona zona kuma ran nan ne muka zata jima da wani yaro mu biyu muna gani shi nace ni ba ba zan doya nan ba nace ni ba zan doya ni ba Qur'ani nace ni ba Qur'ani to sai Allah mu biyu shi nace ka kuma nan annan ba zai da Qur'ani ka kula ba ka kula ka kula ka kula قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي
قال نو يتي يا قوم يا جماعنا ارايتم كوباني لا بال ان كنت اني نو هناك تسجي على بسبي نتو حجه كما من ربي دغ اوبنجيتي فكل انا كراتو واتاني رحمه يا قوم وتتوسي توسي ما من عندي كده دوله شيء يجي Allah ya gane da shi abin da bai sani ba. Ai kaga Ibrahim da ya gane karatu sai ce baba ce fa Allah ya bani abin da baka sani ba. Allah ya bani ilimi abin da bai ba. To baba tun na samu wannan sai annabi ne ya ce to Allah ya ban wata rahama daga gare shi amma fa ummiyat alaikum amma kan tanta ilimin akam shi ne ummiyat amma fa ummiyat alaikum baka ganin abin ranka ya je ya karatu Qur'ani yayi boko ya gano addini amma ta kullu kai mai kudin kallon kuna ta ihu ko kai ne wajin izana ku je ku ce duk garin annani an duk garin nan annani kada ne duk garin ma gaba shi ne wai annani kuma in an gama sai a ce za a je a kwace masallacin Allah eh kada ka annani ya ce masallacin Allah kamar ne sai toki ko gidan bokra in ka dawo annabi da yazo ai ya samu Ka'aba ya san kuma Ka'aba ba su waɗanda suke zaunan nan su suka gina ba ya san umurnin Allah ne tun da aka yi duniya aka gina Ka'aba har ma aka ce akwai gumaka 66 a ciki da aka zo ma annabi yazo sai ce qul jaa al-haq wa zahaqa al-batil sai qul jaa al-haq wa zahaqa al-batil sai 66 ruwaya ne wannan da mai a cikin halin da annabi Muhammad ya zo ai gaskiya ta ji shi sai nu ya ce to idan Allah bai ganar da ku ba ka kula da karatu da kai ne an nurzi mukumu ha zan tilasta da lisan ta muku ku gane kiran nawa alhali wa antum kula ha ta ku da baka so mutum bai so Qur'ani sai Allah ya gane da shi bai bukatar ko ba ta ja ta ga ru eh na ka ni na ba ce da take ta ba ka kai ru ta da ko ka kai fir'au ne ne yana da da musulma ki sai sai haka ta bata yin ka sahaba sun masa ta ba ta ku na ta ru ka bi har ka ko ne ta ka ko Qur'ani wa antum laha kai kai kuma ka dauka fahimtar Qur'ani ya ga komai sauki kar ya saki ai ya komai wahala ba din yana son ka bai a ganan ta kai ne ai son ka yake yi da yawa sai kana ci ga abu abiri to mu dawo mana ba kuna tafiya da Sha'ibu Musa da jikinsa sai sun ta miliyan daya ba shi a gaban ku na dada ba gani ba sai ya dauka ya karkade zai sa ji ah kaga da fara kai kai ya ba gani ba kai ko ba yi ah ka dini sai ga nan da wani kai ko ba zai gane ta kai ba ko ba yi kuma ta fiya ta rede ina ku kuma na kaba ta to ne ai to ne da to ke da ke ke to ba ta ji an gama ba hadi dai ba mai haka wa ya qawmi jama'a la as'alukum bar ruqanku alayhi bisa wannan sako malam kuni
No, that could be out of the mother in the way of a caravan. The move about the Maginata cow, the sheep is uncomfortable. Bejita Markovaki. At a quare marker, one look at my caravan of Bajija going to Majinza. Take Kashi, as well as Jara to the caravan. A quare markeratu, get your caratu, Armakan Bashi. No, that is the lack to amara ke da ita da sai wannan yayi kaza ai ba da yayi kaza to me yasa kai aka yi to ai Annabi Muhammad ya dauki irin wannan amma ba su samu sakamako mai kyau duk wanda da bidiki mai kyau ka bin ya mutu ma sai ya gani yace yin adariya ai biya na illa alal bali akwai ba ka rasu hali ka kana da biya to nan wa ku dan aje biya ne wai ka to da gora ne ko ka to da gudala sai ma ran da ba a ji a zo da kobo kobo to ba ka islamiyan ma da aka hada da islamiyan da sadama ta qur'ani ba nawa ita kullu kuna ji nan jama'a ba ya da kullu makaranta ba ta da makai aka binta kuma mun abin nan kai mai ido dai mata da ba ta ji kudin makaranta sai magana sakatare aba ne nawa ake biya boko ma da ake biya ai wai za a samu kudi to mutane nawa za su yi boko trillion ba za su samu aiki ba sai dai karanta da gida trillion da dai wani ko wani na da degree 10 wani degree 9 wani da degree 20 ka zo kai kan bai da shi degree 10 yake da shi sai dai karka tambaya masu degree din mala da kaka shi ka gani to kuma degree kirki dama abin da ya shirya za ka zamo nan haka za ka zamo wallahi wallahi ba ka iya san da kewa sai ka ga mai gina ka ci a samu wani jahili tukeke tato a saura bai san komai ba ya bude gona ya ce ka zo karka kula da mai kata ka ga tauna ko ka sai ya rana ba dai ka ce shi ne za ka biya kawai ba su kuma yara na ke sai karatun addinin ba sa so kuma da ba za a samu kudi ba Allah ya kanta shaka Allah sai ya ba ba addini malamin da yazo yana raba mana kudi ya sunan shi ne san yi ne ko bai sunan shi malam abi sai abi yazo da kafin mutu dukka juna har canta yi duk ba shi har kan sai ma ka yi mutu muna bin shi a baya muna shi kuma jami'i ne ba amma da yake ya zo da haske sai a je kira ni je gare shi kai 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 da masu kawo kibiri kiwo ina tabbatar maka tun da ya zo da gaskiya mu bi shi na ce Allah ya ce Allah na ce to ai ka sani ba dai ka sani mu bi shi ni na ce rike ka kandala ran nan nan je nan ba dukkan sunan malamai a kare shi zamu je wurin sarkin zaria maka jawara bakin zan zo maka gaisuwa a mashi ne kai da nazo sai na kulle gidan mai na sai je fa dita sai na samu auto saki na ce mashi fa lana ce sai yace ya kai ma na bugu na ce na yawa garin nan mashi kabo tibe sai to shiga mota shiga mota maka je hamdala ya canza daga sai ta mu dubu 30 kira na kora mai shari sai da ci mashi na zo na aka gudu su a ran mutan su ma da gara zo ne ana ta karatun qur'ani ta karatun da na dawo yamma ya nace to Allah mai rai sai kuma shin mun mutu yace shi bai kuma ce na kan bai sai mun mutu muna tawo hada ce zo na hada ma da kai sai da muka fito sai na bude gidan mai sai da ta'ar ya ce a na ji ai mun da na kira da kira zai aika banza da na yinka ne ta motar sai ni na dawo da sai da kan Allah mai hawa shi da hawaye yace zuwa da tafakkar da kake da ai tun karfe 4 da kake dubu 30 da yace eh su suna da nana ba su da rijiyar biyar ana saka a kafa mu kai ma kaje kana da ruwa ka fada da na alaiho kai ma kaje ko wannan kira dan shi ya shi ma yazo yana zuwa a ran mai na cika mun shi shine ya ga mu dun qur'ani sai kauda kai bai son mu dun qur'ani wani ba zan ba in ya ga mu haka yake yazo shi da ba mu su dun wada ba su kai na ta ba su son ka ka zo kawai ya zo kamar shi ne ce wannan bayan abu dole ga bane don kuri kurba da sunan za ka ba shi da dare to ara nake ina naka don Allah ya zo ba ya zo har ya bari da samun da dare
ina ga kai akwai kare kare a jikin ka don nan ba ku za ta dinin kwana ya zo da kudi duk garin nan kun zuwa da sura da ta suna yin hoto gidan shi ake zuwa zuwa ake kawai to dala ne za a bude ka ganshi kuma ra'ayi ra'ayi ni ko nake rigar da jaka da zarta ba ta to ma da bi da zo aka ba mu aka ba shi wani kafin da zaka ban sarkin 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 boko dan ce wa ri ga ba zo nan jakan nan da kare na bihi kalamatun ma yace Allah ma da zo yace to ajiri ka me na ga da kan fari da ga gaskiya don ba wuri ka ko dai zo da shi duk malamin da ka ka da an je wurin sallah ake gaba jiga da dan izala shi nake son ga maka da dan izala da dan shi a da dan shi yake sallah mu jiga da kada ya dan da rika ne mai mamu ko shi ne mamu ranan sai wani miki ya ce to jama'a wannan malami da yazo shine annabi Isa aka ce alhamdulillah alhamdulillah sai ramma da imam kuma ke ta kanta ne mutum dama shi san ba in yazo kudi bane to shi wannan da yazo da shi wallahi sallallahu alaihi wasallam malami yana ta gojan na ta shi yace jama'a ana wani maganar Isa zai zo shek ba shine Isa ba wani Isa sai shi sai shi ke na shi shi da zuwa da Allah ya mare dun mana gefe wuri daya ana zuwa da shi kudi Allah ka zama da kudi Allah ka rabu da talauci duniya da lafiya Allah ka kuma gemana talauci duniya da lafiya Allah ka ba mu kudi don albarkun Qur'ani da yau yawa da Allah za ka ga karbi sadaka saboda gidan masoyin mu baki daya malam gidi fasalika don Allah a taimaka don Allah da an gama sallah malam gidan fasalika ka sa jewa ka sa jewa ربنا عليك توكلنا واليك انبنا واليك المصير